ko walidawa ko waidin ko dai ba ta da uba ko dai The beginning. yawa ni ne naku Malam Hussein a sasanta. Da yawa na san wasu suna ganin wannan abbreviation ɗin wannan ga su nan ko a jikin mota ko a jikin wata takarda hakan ga ta ticket ko a jikin wata gina, na san ba su san abin da suke nufi ba. To yau dai zan yi muku explain muku bayyana muku duk abin da suke nufi da yawa ga su nan. Kaga wagga ta farkon ga tana nufin Nura. Malam ka kare na mutane hankali ma. Wagga Umar, wagga Rabi'u, wagga Turjani, wagga ta ƙarshen ga Walida. Kaga Nura Umar, Rabi'u Turjani, Walida. To ita Walida ko walidawa? Jahili da keke. Daga mutane. Ko waidin? Ko dai ba ta da uba ko dai ga nan ga ta nan da an rubuta. Kilar motoci da araba musu na ga an samu hoton style. Idan hauna abbreviation ɗin daidai yake ku samu na a comment.